Littafin ƙare kukanka na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro Assalamu alaikum. Littafin ƙare kukanka littafi na ɗaya. Kasuwa ce makekiya mai girman gaske, duk inda mutum ya hanga gabas da yamma kudu da arewa sai dai kaga mutane fululu suna tafiyar da harkokin kasuwancinsu. A ko'ina an zuba haja ana siye da siyarwa, tamkar mutanen duniya ne suka taru a kasuwar. Babu irin kayan da babu a cikin wannan kasuwar, walau wanda ya shafi abinci, sutura, kayan amfani na yau da kullum, da kuma ƙananun dabbobin daji, kai har da ma manyan dabbobi waɗanda aka killace su a cikin keji ana siyar da su. A wani lokaci sakaliyar safiya ce, mutane suna matuƙar jin daɗin yanayin da ake ciki na lumshe, tamkar akwai hadari amma ba hadari ba ne. Ƙoƙarin kowa ya kammala cinikinsa kafin lokaci ya nisa rana ta take, duk wadda cewa rana ba ta hana komai ba, saboda ita kanta wannan rana ta yau rana ce ta musamman a birnin Hindu, domin rana ce ta bikin cin kasuwar garin wanda aka saba yi a duk ƙarshen shekara. Ana cikin wannan hali ne aka hango Gimbiya Ramlatul Auliya, 'yar sarkin garin, ta ratso cikin kasuwa. Dakaru da kuyangai na take mata baya. Gimbiya Ramlatul Auliya ta kasance tsaleliyar budurwa ta gaban kwatance ko gaban bayanin mai bayani. A kwatance ba za ta kwatantu ba, domin tsananin kyawunta ya wuce hasashen mai hasashe. Ramlatul Auliya ta ci gaba da tafiya, tana sanye da doguwar riga mai launin ruwan ɗorawa. Saboda mulki bata yadda ta taka ƙasa ba. Wasu kartinai biyu suke shimfiɗar da dardumai dogaye guda biyu gabanta, kafin ta gama taka ta farko sun shimfiɗa ta biyu a gabanta. Duk inda ta gifta sai dai kaga maza na binta da kallo cikin ɗimuwa. Wasu ba sa sanin sa'ad da suke wanke bakinsu suna dalalar da yawo, wasu kuma suna tafe suna karo da wasu, nan fa aka dinga yin bari. Wasu kuma suka rika fadawa kan kayan mutane ba su sani ba. Ita kanta Gimbiya Ramlatul Auliya abin yana matukar bata mamaki da dariya. Kai in ba dan an ga Ramlatul da waɗannan samudawan karti guda 1000 masu tsaron lafiyarta ba, da tabbas za a iya daka mata wawa. Su dai waɗannan dakaru guda 1000 za su iya tashin gari guda. Kwatsam sai Gimbiya ta hango wata kyakkyawar damisa a cikin keji mai tsananin kyan launin fata. Cikin murna Ramlatul Auliya ta nufi wajen kejin mai ɗauke da damisar. Da isarta sai ta iske mai damisar wani marabi wanda ya kasance dattijo ɗan kimanin shekaru 70. Ta ce, "Baba, nawa ne kuɗin wannan damisar taka?" Dattijon ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya cikin alamun girmamawa ya ce, "Ranki shi daɗe, wannan damisa dirhami 40,000 zaki bani." Kurjin haka sai gaba ɗaya dakarun na Gimbiya suka yunkura za su rufe dattijon da duka, amma sai Gimbiya ta daka musu tsawa. Suka ja da baya, sannan ta dubi tsohon ta ce, "Kai kuwa baba, menene yasa ka tsawwala wa damisar ka kuɗi da yawa haka?" Kurjin wannan tambaya sai tsohon ya zube ƙasa bisa gwiwarsa ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya cikin murna ya ce, "Ya shugabata, ki sani wannan damisa tawa babu irinta a duk faɗin duniyar nan, saboda mutum zai iya sarrafa ta kamar yadda yake sarrafa ɗan uwansa mutum. Baya ga haka ma tana da tsananin ƙarfi da ko zaki bai isa ya tunkare ta ba." Kurjin haka sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta cika da tsananin mamaki, kuma ta dubi tsohon cikin alamun rashin yadda ta ce, "Kai baba, ina mai shakkar wannan jawabi naka, amma ni ban karyata ka ba, saboda haka yanzu na amince zan siyi wannan damisar taka akan farashin da ka faɗa, amma da sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine zan nemi wani rikakken zaki a sa su a keji guda a tare da wannan damisa a rufe a keji. Idan har zakin ya yi nasarar kashe wannan damisa taka, to fa zan sa a kai ka kurkuku a kulle ɗaurin rai da rai. Idan kuwa damisar taka ta kashe zakin, zan ninka maka kuɗin da ka siyar min da ita, kuma na ƙara akan kyautar gida da ƙatuwar gona a garin nan." Ko da tsoho mai damisar nan ya ji waɗannan albishir sai kamu da farin ciki, kuma hankalinsa ya dugunzuma domin tsoron abin da zai biyo baya. Cikin alamun tsananin damuwa tsohon ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya ya ce, "Ya shugabata, na yarda da wannan sharaɗi naki, amma ki sani cewa yin haka abu ne mai haɗarin gaske, saboda ba wai zakin kaɗai damisar za ta halaka ba, hatta mutanen garin nan ma sai ta afka musu. Kuma ina mai tabbatar miki, inda ba cikin wannan kejin
nawa damisar nan take ba, duk irin kejin da aka sata sai ta balle shi, kai ko a cikin ɗaki aka saka ta sai ta fasa gini, ta yi mummunar barna. Idan kuwa nan kasuwa ne sai ta tarwatsa kowa. Ko da tsoho mai damisar nan ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta kwashe da dariya. Su ma sauran dakarunta kuyangi sai suka bushe da dariya, suna yi wa tsohon kallon mahaukaci ko kuma wanda kwakwalwarsa ta samu tabuwa. Ba tare da bata lokaci ba, Gimbiya ta sa aka je aka siyo mata wani rikakken gabjejen zaki, aka zo da shi a cikin keji, sannan aka ɗauki wannan damusa aka dunguma zuwa wani katon fili da ke tsakiyar kasuwa. Nan take aka kafa lema, aka sanya kujera a ƙarƙashin lemar, duk da cewa rana bata fito sosai ba. Gimbiyar Ramlatul Auliya ta zauna cikin izza da annashuwa. Sannan aka kawo wani katon keji na ƙarfe mai ƙofa biyu, aka ajiye a tsakiyar gurin. Cikin ƙanƙanin lokaci 'yan kallo suka cika filin. Kawai sai aka kara ƙofar wannan kejin damisar da na zakin a ƙofar wannan babban kejin. Nan take kuwa aka buɗe ƙofofin kejin da na zakin da na damisar suka ruga kan junansu. Ko da suka bangaje juna da keji, sai nan take wannan zaki ya faɗi ƙasa matacce. Al'amarin da ya matuƙar girgiza kowa da ke wajen kenan. Tun a sannan mutane suka fara gigita, aka fara ja da baya daga filin wajen. Kawai sai damisar nan ta ɗaga kanta sama, ta wangame bakinta, ta yi wani uban ruri wanda ba a taɓa jin kamarsa ba, domin sai da ƙararsa ta cika birnin gaba ɗaya. Nan take jama'a suka hargitse, kasuwar gaba ɗaya ta hargitse, aka kama guje-guje da iface-iface. Ita kanta Gimbiya Ramlatul Auliya bata san sa'ad da ta miƙe tsaye ba, zumbur a firgice, kamar za ta ruga da gudu, ganin yadda dakarunta suka kewaye ta ne suke bata tsaro, yasa ta yi ƙarfin halin tsayawa. Bayan wannan damisar ta shinshina gawar wannan zakin, ta tabbatar da cewa ya mutu. Sai ta ɗaga kanta ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ta ga kasuwa ta ɗaɗe kamar ma ba a taɓa rayuwa a wajen ba. Babu kowa a wannan gurin face Gimbiya da dakarunta. Hatta shi kansa wannan tsohon mai damisar ya cika wandonsa da iska. Da wannan damisa ta da ido da dakarun Gimbiya, gaba ɗayansu suka ji zuciyarsu ta buga da ƙarfi, suka ji kamar su ma su gudu, amma saboda taurin rai gami da dakakkiyar zuciya irin ta mazaje, sai duka su hudu suka zara takubbansu, jikinsu ya kama tsuma. Ya zama na cewa su ba su gudu ba, kuma ba su yi wani yunkurin komai ba. Sai kawai suka ga damisar ta ja da baya a cikin kejin, sannan ta ruga da gudu, ta bangaje kofar kejin da kirjinta da kuma dukkan karfinta. Da ita da kofar suka taho a sama kamar harba su aka yi. Shi murfin kejin sai da ya faɗi can gefe ɗaya, ita kuma damisar sai ta faɗo a daidai kan ɗaya daga cikin dakarun Gimbiya. Suka zube a ƙasa a tare, ko shurawa ba da karan bai yi ba, take ya zama gawa. Ko daga nan abin da ya faru, sai sauran 'yan uwansa suka nufi damisar da sara da suka. Aikuwa suka ji kamar dutse suke sara, domin ko alamar ƙwarjanewa babu a jikin damisar. Al'amarin da yasa suka firgice kenan fiye da farko. Duk suka yarda makamansu suka kuma ruga da gudu, suka bar Gimbiya Ramlatul Auliya a tsaye a wajen ita kadai, tana mai makyarketa, inda ita ma wani abin zai dungure ta. Ba wai damisar ba, za ta iya suma saboda tsannan firgita. Kura damisar ta ga babu kowa a filin gurin face Gimbiya, sai ta nufi inda take tsaye. A hankali tana yin wani irin ƙaramin gurnani, tana da lalo da harshenta waje har yana lasar ƙasa. A wannan lokaci tuni Gimbiya ta sallama da rayuwa, ta kaddara cewa lallai ajalinta ya zo. Saboda tsananin tsoro ma ta rufe idanunta, ta takura jikinta, tana mai ci gaba da makyarketa kawai. Mutuwar take jira, ba zato ba tsammani, sai jin wani abin ta yi ya faɗo tim a gabanta daga kan wata bishiya da ke gefenta. A razane Gimbiya Ramlatul Auliya ta buɗe idonta don ganin ko menene. A sana fa ta ga abin al'ajabi da ya yi matukar ɗaure mata kai. Ba wani abu ta gani ba face wani kyakkyawan saurayi tsaye a gaban wannan damisar, sun ƙura wa juna ido. Shi da damisar abin da ya ƙara ɗaure mata kai shine ganin yadda damisar ta tsaya cak a inda take, tamkar mai karɓar umarni a wajen saurayin. Saurayin na sanye da riga da wando na fata, kuma yana riƙe da wata doguwar sanda. Takalmin da ke kafarsa mai faɗi ne, kuma an yi shi ne da fatar maciji, sannan ya rataye wata jakar fata a kafaɗarsa. Kai da gani babu tambaya kasancewa mafarauci ne. Nan take saurayin ya fara taka sawayensa a hankali, ya turfafi inda damisar take.
ba tare da ya ɗauke idanuwansa akan nata ba. Har ya isa dab da damisar ba ta yi yunkurin komai na cutar da shi ba, kawai sai ya shafa kan wannan damisar. Farwar hakan ke da wuya sai damisar ta yi ladab ta tsugunna a gabansa. A sannan ne saurayin ya juya ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya cikin murmushi mai taushi ya ce, ki kwantar da hankalinki ya shugabata, daga yanzu wannan damisar ba za ta ƙara cutar da kowa ba. Duk kuwa da cewa Gimbiya ta yi mamakin yadda wannan saurayi ya lalubtar da wannan damisar, sai ta kasa aminta da zancensa. Domin haka sai ta ja baya ta tsaya kamar za ta ɓuya a bayan wannan bishiya, tana mai duban saurayin a tsorace ta ce, ni dai ka kori wannan damisar, ka zo ka raka ni zuwa gida. Ko da jin haka sai saurayin ya bushe da dariya ya ce, habarin ke daɗe, ai ba a san sarakai da jin tsoro ba. Na rantse da gemun kakana, in dai ina tare da ke a duk faɗin duniyan nan babu wata dabba da za ta iya cutar da ke. Ko da jin wannan batu sai jikinta ya yi sanyi, ta fito daga bayan bishiyar ta tunkari inda saurayin yake da damisar ba tare da jin tsoron komai ba, kuma fuskar ta cike take da murmushi, tana masa wani irin kallo wanda shi kansa sai da ya tsargu, amma kuma sai ya kasa fahimtar ko na menene. Da isowar Gimbiya dab da saurayin wanda tsakaninsu bai fi taku uku ba, sai ta tsaya suka tsora wa juna ido, sannan ta ce, samari me ya sunanka, kuma kai dan wane gari ne a ƙasan nan? Lokacin da saurayin ya ji wannan tambaya sai ya yi wani dan guntun murmushi ya ce, ni sunana Muhsin bin Mauzar, asalina ni mutumin birnin Turkiya ne, iyayena sun mutu tun ban fi shekara 8 ba a duniya. A daji aka haife ni, kuma a daji na taso na girma. Bani da abokai sai dabbobin daji daga kuruciyata zuwa girmana, kuma ina da baiwar da zan iya magana da kowace dabba, hatta tsuntsaye da ƙwari. Ban san yadda aka yi na samu wannan baiwa ba, kawai dai na taso na ganna a cikinta. A duniya babu abin da nake sha'awa sama da yawo, ina ziyartar manyan ƙasashe domin in ga yadda mutane na sauran ƙabilu da jinsi suke gudanar da rayuwarsu. Wannan dalili ne yasa na baro ƙasarmu na bazamo a duniya har na iso wannan nahiya taku na Hindu. Yau ne na sauka a wannan birni naku na Hindu. Ban san kowa ba sai ke yanzu da muka haɗu da ke har na ceci rayuwarki daga sharrin wannan damisar. Tun ɗazu da na shigo wannan kasuwa nake fama da lalura da yunwa saboda guzurina ya ƙare, kuma ba ni da sauran kuɗi, ko da kuwa dinari ɗaya ne. Gashi ni na gaji, ba zan iya wani aiki ba wanda zan iya neman kuɗin da zan ciyar da kaina. Bisa wannan dalili ne yasa na yanke hukunci na hau kan wannan bishiyar domin na huta. Ai kuwa ina hawa kan wannan bishiya take sai bacci ya ɗauke ni, ban sani ba ihun mutane da gurnanan wannan damisar ne suka sa na farka daga bacci a daidai lokacin da damisar ke ƙoƙarin hallaka ki. Sada Musin ya zo nan a jawabinsa, sai nan take Ramlatul Auliya ta ji gaba ɗaya tsigar jikinta na ta tashi. A lokacin ta ƙora masa idanu, ko kiftawa ba ta yi, shi kansa sai da ji kunya ta kama shi, don haka sai ya sunkuyar da kansa kas. Ita kuwa tana mai murmushi a gare shi. Ba komai ne ya jefa Gimbiya Ramlatul Auliya cikin wannan hali ba, face tsananin kamuwa da son Musin. Nan take ita kanta al'amarin ya yi matukar ɗaure mata kai, kuma ya bata mamaki saboda wannan ne karon farko a rayuwarta da ta ji ta kamu da son wani ɗa namiji. A daidai wannan lokaci ne mutane suka fara shigowa cikin kasuwar, aka ci gaba da harkoki sakamakon jin shirin da ya ɗauke da ɗaukewar ihun mutane da gurnanan damisa. Ko da Musin ya ga jama'a sun fara dawowa, sai sauri ya ja wannan damisar ya sanya ta a cikin wannan keji na farko wanda wannan tsohon maharbin ya sanya ta a ciki. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wannan maharbi mai damisar ya dawo a guje, ya kama wage baki yana murna bisa ganin komai ya lafa, har ma ya mayar da damisar tasa keji, amma sai ya kora wa Musin idanu cikin tsananin mamaki. Ashe duk abin da ya faru tsakanin damisar da Musin duk ya gani, ya ɓuya a cikin wasu kwanduna na harawa da ke jibge a gefe guda a kasuwar. Da isowar wannan tsohon mamallakin damisar, sai ya ga kuyangi da raguwar dakarunta 3 sun dawo a guje, har da wannan dattijon maharbi ya zube a ƙasa gaban Gimbiya Ramlatul Auliya. Sai ta sauri ta kamo kafafunsa ta tashe shi tsaye, kuma ta dube shi cikin murna ta ce, ka gafarce ni ya kai babba, kuma hakika na gamsu cikin bayanin da kai min na farko. Gaskiya ne, don haka yanzu zan cika alkawarina a kanka. Nan take Gimbiya ta dubi wata kuyanga ta yi mata inkiya. Aikwa sai wannan kuyangar ta buɗe wata 'yar ƙaramar jaka da ke hannunta, ta kirgo dirhami mai yawa ta miƙa wa dattijon
hannu na rawa ya karɓi dirhamin sannan ya duka ƙasa ya kama godiya har da zubar da hawayen farin ciki. Ganin haka sai Gimbiya ta tashe shi ta sallame shi ya tafi cikin tsananin farin ciki yana waigenta har yana yin tuntuɓe. A sanane Gimbiya ta waigo ta fuskanci Muhsin tana mai ci gaba da ya masa murmushi mai taushi ta ce, ya kai wannan saurayin ma'abocin baiwa, kai sani cewa ba ni da wani abu da zan iya saka maka da shi a yanzu bisa ce ta rayuwata da kai, sai na sanar da mahaifina tukum. Tunda dai yanzu a gajiye kake, a matsayinka na matafi ina so ka biyo ni zuwa gidan sarauta domin na baka masauki da abinci ka huta sosai kafin kuma na sallame ka. Sada Muhsin ya ji wannan batu sai ya yi murmushi ya ce, ya shugabata, aini ba na so ki biya ni bisa wannan taimakon da na yi miki, domin ban taɓa karɓar lada ba bisa ga irin ɗaruruwan wannan taimako da na yi a baya. Na barki lafiya, ranki ya daɗe. Ko daga mafaɗin haka sai Muhsin ya juya da baya da niyyar ya yi tafiyarsa. Carab sai ya ji an riƙo hannunsa, cikin hanzari ya juya, ai kuwa sai ya ga